A yau, tsada ta sa aure ya zama garari. Shin aure ibada ne ko gasa? Ana yin lefe ya wuce kima. Kayan ɗaki ya zama almubazzaranci. Ɗaukar event center da DJ ya zama garari. Ga gasa tsakanin iyalai. Kuɗaɗen da ake kashewa sun isa babban jari. An manta da niyya, an mayar da hankali kan nuna isa. Aure ya koma kasuwanci. Matasa suna tsoron aure, iyaye da ma'aurata suna shiga bashi. Bikin kwana uku rak ya wuce ya bar iyali cikin bashi. Sakamakon tsadar aure, jinkirin aure, karuwar fitintunu, raguwar albarka, lalacewar tarbiyya. Idan halatta yi tsada, haram za ta yi arha. Mu sauƙaƙe aure. Iyaye da dangi su rika yanke shawarar sauƙaƙa aure. A rage lefe zuwa kima ko a hutar da saurayi. A guji almubazzaranci da barna a kayan ɗaki ko a hutar da iyayen amarya. A gujewa gasa tsakanin iyalai. A fara rayuwa ba tare da bashi ba. Sauƙin aure zai kawo yawaitar aure. Yawaitar aure zai kawo kariya ga al'umma. Sauƙin aure fa ibada ne, ba rauni ba ne. Idan ka yarda sauƙaƙa aure, rubuta sauƙaƙa aure a cikin comment.